Ni sunana Isiyaka Abdullahi. Mun yi gudun hijira daga gidan ajin na zakkuwa nan ƙaura akan rashin tsaro ta kan waɗanga mutane da suka dame mu. To mata tana da juna biyu, mun ka taso saboda ɗauniyar ta yi muna nauyi, mun ka dawo nan ƙaura. To ga shi Allah mai kowa mai komi, ina tunanin in ta haihu ko da ɗa guda Allah ya ban, ina tunanin ta yaya zan yi ga al'amuran su. To sai ga shi Ubangiji mai kowa mai komi ya bani ɗaya uku. To ga shi ina neman taimako ga jama'a masu hali su taimaka man akan wanga al'amari, da ko abinci ko kuma kayan yaran nan shi ne yake neman taimako gare su a taimaka man. Na gode ma Allah akan waɗanga ɗaya uku da Allah ya bani. Na gode ma Allah, ina godiya kuma gare shi ga jama'a waɗanda suka ɗan ƙara taimaka mani ga wasu abubuwa ga halin yanzu, kuma ina ƙara neman taimako ga jama'a masu hali su ƙara taimaka mani akan waɗanga ɗaya uku da Allah ya bani. Na gode ma Allah, na gode ma Allah. Salamu alaikum. Mu gidan ajina ba yi son ka sha mana kai. To mun kayo ƙaura, ni mai juna biyu mun kayo ƙaura da niyya. To shi yasa yanzu Allah ya ba mu biya uku ga sunan. Muna neman taimako ga manya. Ko mijina ba da ƙarfi, to muna neman sadaka.